Salamu alaikum yan uwa waƙar zan shigo. Aminu alaika dakata mana kar ka shigo. In murna ce ta kawo ka kai maza ka shigo. In ko aka san hakan ka koma kar ka shigo. A'a yan uwa ku zauna murna na zo. Gurin Esfawa yau gidan alkhairi na zo. Kwarai da mu ka zo mu bi mun yi dandazo. Ka zauna guda kafin Esfawan ya zo. Lallai gumbukin hakika an yi taruwa, mutane an ci an koshi babu kishin ruwa. Duk gari ana nan an yi taruwa, Mubarak ya ciko mota tare da ɗan uwa. Kanin Esfawa kun sani dai takwarana ne, kwaran kwatsa dai sunan nan kwarai ya fi suwa ne. Ko kuma wane kowa na ma kowane ne, sunan manya daban da yara ban da suwa ne. Kai mu bi kana ko da Esfawan gadai. Dole na yi shi wanda ya yi ka kai shi dai. Aka ne ban fara wasu murya wasu gasu dai. Garama Esfawa shi yana jin wakar mu dai. Ajiya Ubaidatu amarya gun Murtala. Kin dace da Murtala sai ki hamdala. Allah ya azurta ku ba wani dabdala. Ki tashi ki rausaya raba ku sai da